Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kawata ina ta sallama. Shigo ka walli. Ke ce? Shigo mana zo. A ba sai na shiga ba kawata samun taron akwai zafi. Sannu? Walli kun sha hanya. Wallahi. Sannu. Ku zo ku zauna. Abba. Sannu ya mamanka. Lafiya kalau. Sannu. Ya to ai ba ki ya. Ya wani rika wani. Lafiya kalau. Kawo yaron. Ina ki samu. Wala an kawo. An gano to. Ake aini fada ni. Na wuni ina gajiya. Lafiya kalau ya kike? Lafiya lau ya boy. Lafiya kalau ya kwana biyu. Lafiya lau. An su mamanku. Lafiya lau. Kwana biyu kin koye mun ba ta ko zuwa. Wallahi abubuwan ne sai a hankali. Ni ma wallahi ina neman taimako ne ga wani. Kai gidana dai ya canza komai nawa ya kare. Ina ranki da kin fafa da kina cikin wani hali gaskiya. Ba dole na fada ba ko ku jibe ne kika yi kyau kika kulkul kaman baki. To ruwa ta yanzu ba a zama ne kin san sirrin abin sai a hankali. Taimako nake nema dan Allah ya taimaka mu. Ni ma in samu in dawo dai kamar yadda nake da. Me kina ganin shi haka mugun yana cikin mugunta? Idan na samu kika taimaka mu. Na fara jin daɗi kamar da ke kima. Kina kira da kaso mai tsoka sosai Da kawai. gaske kawata? Ban mu shashe sana kina zaki shashe dan buru uba yana cutar da ke. Kin san mazan nan yanzu sai a hankali ba. Wallahi kawalli ki taimaka min. In samu ni ma na dawo daidai kamar yadda kike yanzu. Ba a zama haka kin sani. Yanzu to ina za mu samu ko wani mai magani. Kin san menene? Ina da wani malami a ƙasa. Amma ban akwai aiki akwai kuɗi. Kina da kuɗi a ƙasa? Idan bukata na za ta biya ko nawa zan iya kashewa idan dai hakan zai yi. Ai ko bukatar ki za ta biya itta da bismillah. Kina yanzu magani yanzu in dai akwai kuɗi kashi a ƙasa kin bashi. Ha ki ce kawali? Tashi ki dauko hijabi miji. To shi ke ba. Aikin maganin nan ba aiki shi yana ciwon da itta da bismillah. Kawata har gida ma ran siya. Dan Allah. Wallahi. A an gama shi Ai ke ba idan da da. kawai zai yi. Assalamu alaikum. Kai ba a mun sallama a nan da baya ake shigowa. Kai baki san dokanmu bane. Na san me ya kawo ku. Kin zo da bukatan wannan mijinta baya kyautata mata ko ba haka bane? Na farko dai aiki bukata ta biya ma ta riga ta biya. Na san zuwan ku yawa maganan kuɗi ne za ku zo da naira 20,000. To boka idan da aiki zai biya bukata ni na kara maka ma 30,000 ya zama 50,000 zan zo maka 50,000. To an gama. Ke ce shaida idan ba ta kawo ba zan dinga sa mijinta ya dinga zabga mata mari biyar kullum. Ina ji na ko kullum zai dinga mata mari guda biyar kuma ba yanda za ta yi da shi. Ki saurare ni da kyau. Ki samu sassaƙen biyayya ki haɗa shi da saiwan shagwaba kuma ganyen gaskiya da kuma bawon ƙaunar dangin miji da kuma jijiyar kula da mahaifiyar shi. Kina ji na ko? Ki hada su a turmin haƙuri ki samu taɓaryar iya magana ki daka su. In kika daka su sai ki zuba su a kofin tsoron Allah ki dinga sha cokali 3 da rana, ɗaya da daddare. Kawanta ki shaida mata in ta yi kuskuren yin haka aikin ku an riga an gama. Kai! Kusan inda kuka yi, kar a kuskure.